Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. Don wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka. Rundunar sojin Najeriya ta nisanta kanta da wasu kalamai da wata babban jami'a ta gabatar a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Dokokin Ƙasa da suka janyo cece-kuce. Ita dai Kwamando Jamila Abubakar ta yi zargin cewa akasarin haramtattun makaman da ake satar shiga da su ƙasan na da alaƙa da jami'an tsaron ƙasashen makwabta. Ta halarci zaman kwamitin ne a matsayin wadda ta wakilci babban kwamandan sojin ruwa Awal Gambo yayin wani zaman sauraron jin ra'ayin jama'a da kwamitin ya gudanar. Sai dai cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar a hukumance ta ce ba da yawunta jami'ar ta furta waɗannan kalaman ba. Hasali ma ba ra'ayinta ne kawai, ba ra'ayin rundunar nasu ba. A maimakon hakan, rundunar ta yaba da ƙoƙarin ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya ta fuskan haɗin kai da suke bayarwa wajen kawar da makaman. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta yi nasarar wargaza yunkurin waɗansu 'yan bindiga na sace waɗansu mutane a Zaria. 'Yan sandan sun kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan tare da kama wasu a unguwar Nagoyi da ke birnin Zazzau. A dai lokacin da 'yan bindigar suke ƙoƙarin satar mutane a gida, a rahotanni na cewa 'yan sandan sun yi nasarar rutsawa da 'yan bindigan har suka yi artabu da su, inda suka yi sa'ar kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan yayin da raguwar suka rantsa a nakare. 'Yan sandan, kamar yadda kakakin rundunar Muhammad Jaligi ke cewa, wani da suke zargin cewa ga wurtaccen mai satar mutane ne ya fada komarsu. Jihar Kaduna da sauran takwarorinta da ke shiyar arewa maso yamma da kuma makwabciyarta jihar Niger duka suna fama da matsalar tsaro, kuma halin da ake ciki jami'an tsaro kamar sojoji kama daga sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan banga ko 'yan sa kai sun dukufa wajen daƙile wannan aika-aikar a yankin. Ko a taron da ƙungiyar gwamnonin jihar Arewa da kuma sarakunan lardin suka yi, sai da suka yaba da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi, har ma suka buƙaci a rinka ɗaukar mataki na bai ɗaya a yankin ta yadda za a yi wa 'yan bindigan rufin ganga. Akalla fararen hula da dama ne suka mutu sakamakon har-haren wasu jiragen yaƙi da aka kai kan mayakan IS a yankin tafkin Chadi a ranar Lahadi da ta gabata. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce akalla masunta 20 aka kashe, amma a wasu bayanan sirri da BBC ta gani, rundunar sojoji sama ta yi ikirarin cewa masunci ɗaya ne kawai ya rasa ransa, sai kuma wasu 6 da suka jikkata. Har yanzu rundunar sojojin Najeriya ba ta fitar da sanarwa akan lamarin ba. Ana ci gaba da samun bayanai daga yankin kwantan daban masara, inda lamarin ya faru a ranar Lahadi da safe. Ba a san yawan fararen hular da suka mutu ba a harin, sannan babu tabbas kan ko
ko suna da alaka da kungiyar ta is wacce ke iko da yankin. Lamarin na zuwa ne ƙasa da mako biyu bayan wani harin jirgin yaƙi da aka kai wani ƙauye a jihar Yobe, Najeriya, wanda ya yi nasarar rasuwar fararen hula da dama a yankin da sojoji ke yaƙi da masu tada ƙayar baya. A baya nan ne is ta baiwa masunta damar komawa bakin tafkin Chadi don ci gaba da sana'arsu ta su da sharaɗin za su dinga biyan kuɗi. Hukumomin sun ce an haramta yin su ne a yankin don hana masu tada ƙayar baya samun kuɗaɗen shiga. Ƙungiyar is ta ɓalle ne daga Boko Haram, wacce dakarun tsaro suka shafe shekara 12 suna yaƙi da ita. ISWAP na yankin kai hari kan rundunar sojojin Najeriya. Ma'ana ISWAP suna yawan kai hari kan rundunar sojojin Najeriya, kuma a makon da ya gabata ta yi ikirarin kashe sojoji 15 a wani kwanton bauna a jihar Borno da ke arewa maso yammacin Najeriya.